Ali Nuhu da Ali Nuhu dawa da Ali Zango Adam Zango dawa kuma da Rahama Sadau dawa kuma da Ado Gwanja dawa kuma da Sani Danja dawa kuma cikin mata da Fati Washa. To gara subhanallahi da kallon wannan tambada ce suke yi, ko sun ce wai tarbiyya ce, wanda bai da tarbiyya na karantar da tarbiyya. Larabawa na cewa faqidu shay'in lam yu'tahu, wanda bai da abu ba zai ba sai ba. Su kansu ba su da tarbiyya, lalatattun mutane ne, lalatattun musulmi ne, fasikan musulmi ne. To ya za su yi ma, wace tarbiyya za su yi ma in ba ta fasikanci ba? Adam Zango ya goya Rahama Sadau, babu daura aure tsakaninsu, ita a tarbiyyar da za a koya ma. Don ka gani da kallon waɗannan, su kuma waɗannan matanku kuna can wurin wa'azi, suna can suna kallon su a Gwanja. Kaji matakka ba kai taka tunani ba, Ali Nuhu take tunani. Za ku hana shigan waɗannan fina-finai gidajenku, bala'i ne, da na Hausa da na Turawa. Sannan da kiɗe-kiɗe kuma, kiɗe-kiɗe na Hausa irin na su Shata da ɗan